Gafanin ku dai, magana ake ta yakar labaran ƙarya da ƙanzon kurege a kafafen sada zumunta na zamani. Shin ka san da cewa yaɗa labarin da baka da tabbaci a kansa shi ma yaɗa labaran ƙarya ne? Musamman a wannan saha ta kafafen sada zumunta na zamani? Dan biyo na cikin bidiyon. A yanzu kankanin nan ka san da cewa an samu wasu ɗaiɗaikun mutane suna yaɗa labaran ƙarya a kafafen sada zumunta na zamani, musamman akan wani labari da yake cewa gwamnatin jihar Kano ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe ta siya kowace akuya ɗaya akan naira 350,000. Anya labarin nan gaskiya ne kuwa? Idan gaskiya ne, ya aka ya zama gaskiya? To dai a yammacin wannan rana ta Alhamis, gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinanta Ambassador Wayya ta fito ta musanta wannan bayani wanda ke cewa gwamnatin jihar Kano ta siya awaki kowace guda ɗaya akan naira 350,000. Ku biyo mu ku ga farashin da gwamnatin jihar Kano ta ce ta siya wannan awaki. Gwamnatin jihar Kano ta siya awaki guda 7,158 kan kuɗi naira miliyan 451. Inda za a raba wa mutane 2,386, sai raguna guda 1,975 kan kuɗi naira miliyan 351 da 750 da za a raba su ga mutane 987. Haka zalika an sayi shanu guda 1,400 kan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 120 wanda za a raba wa mutane 700, sai kuma kuɗin ciyarwa da magani da sauran 'yan hidindimu ko na ce sauran 'yan kunji-kunji da aka ware naira miliyan 427,958. Kwamishinan dai ya ƙara da cewa jimillar kuɗin da aka ware su ne naira biliyan 2 da naira miliyan 350, saɓanin abin da ake yaɗawa kan cewar kowace akuya an siye ta akan naira 350. Da Allah in kana cikin waɗanda suka yaɗa wannan labarin baka tunanin kai maƙaryaci ne? Kuma dai tun muna yara an ci mai ƙarya ɗan wuta.